Assalamu alaikum wa rahmatullah. To jama'a wannan su ne fina-finai namu na gobe Lahadi idan Allah ya kai mu, kamar yadda muka muku alƙawarin cewa akwai manya-manyan fina-finai gobe Lahadi, to su ne wa'annan muke magana. To da mai buƙatar shiga group namu VIP zai iya mun magana akan wannan lamba wadda kuke gani. Domin wannan fina-finai ba za ka same su a ko'ina ba sai a group namu VIP. To idan mutum yana da buƙatar su zai iya mun magana mu mishi rijista a cikin group namu. Duk wani sabon fim wanda yake fitowa to idan yana cikin group ɗin to zai same shi kuma zai kalle shi a lokacin da ya fito. To kuma ku duba wajen comment za mu ajiye muku link na group na WhatsApp wanda muke bayani muke sakin talloli a ciki, to sai ku yi joining. Idan mutum bai ɗauki wannan lambar ba sai mun magana ta can. Kar ku manta zan ƙara maimaita muku wa'annan fina-finai ba za ka same su a ko'ina ba sai a group namu wanda ke kan Telegram. To idan mutum yana da buƙata zai iya mun magana domin fina-finai ne gobe idan Allah ya kai mu Lahadi za su fito daga kamfanin Sultan. To gurin muna kawo kowace fassara idan har ta fito kuma a ranar da ta fito, a mintin da ta fito a wannan mintin mu ma muke saka ta. To a nan za mu tsaya.